A Libya, a Morocco, a Malaysia, a Pakistan,
kowa kokari yake a ce yayi zarra a cikin harkokin nan na wasa babu shakka ya kamata mu ƙara mai da hankali mu dafa wannan gwamnati irin yadda take dafa matasa don mu ci cika abubuwa su gaba Allah kare mana jagora assalamu alaikum Musamman shugaban FA director na sports da girma president na chamber of commerce da sauran shugabanni da yan uwana yan kokosai academicals da sauran al'umma da suka aka gayyata suka amsa gayyatar mu yan wasa chairman na Kano Pillars da GM na Kano Pillars da yazo sauran su muna musu barka da zuwa gaba daya da yan jaridu muna barka da zuwa gaskiya ba ni da baki ba zai iya ambata irin godiyar da zan yi saboda na zama overwhelmed ban san me zan ce ba ban san irin kalmar da zan yi godiya da ita abinda ya kamata yi sai dai ce alhamdulillah abinda duk zan faɗa jagora na ya faɗa kuma kuna gani kun ji duk abin da ya faɗa so ba inda abin da zan ci sai dai in yi godiya sai din da aka ce babba ya riga ya yi jawabi to kuma sai dai mun biya da abin nan na gode kwarai Allah ƙara zumunci wannan abu da aka yi kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa ne wannan kujerar taku ce na yi imani da Allah da goyon bayanku da goyon bayan shugabannin wasanni kamar yadda na ga an nuna mu wannan zumunta yau na tabbata Allah da zan kai gaci a wannan da fata Allah ya mana jagora kuma Allah ya taimaki mai girma gwamna Allah ya sa mu ta kunyarsa kuma Allah ya sa ya zama wannan shine sillan kyautatawa matasanmu na jihar Kano baki daya Allah ya saka da alheri Allah ya maida kowa gidansa lafiya.